Kadan daga cikin shirin Aliya na wannan satin. Ka kasa tsaye? A baya ya kuma menene ai sai ka samu guri ka zauna. Yanzu fa awa biyu kenan Aliya da fitar ta. Amma shiru. Ni fa yasa bana son naga Aliya tana fita ita kadai wallahi. Because zuciyana tana raya mu Jamilu ne yana bibiyanta wallahi. Kuma menene yayi ka samu guri ka zauna. Na shiga uku na lalace. Idan ma shigo ba zurfi kuka yi mini wallahi ni ma saka ni akai. Wallahi sa ni akai. So da an ga account dina yana tafiya viral in dai na saka abu shi yasa aka sani wallahi nayi. Yanzu sai Adams din suna hanyar police station ya ce in faɗa muku sai mu je mu same su a can saboda kowa ya gane wa idansa. In aka tsananta bincike Rashida ce za ta yi wannan recording din. Amma abin mamaki wai yaushe ta yi wannan recording. Allah shi ya bawa kanshi sani. Babu komai ni ba abin da kamun. Shin Hajiya Ladiji da ta zo da yarta Dr. Latifa kana da yakinin da ka dawo da ita a matsayin matarka? Baby kina. To ai shi abin da zaki duba baby. Ai shi abu na aure. Amina, dan Allah dan Annabi ki daina kukan nan ki tausaya wa abin da yake cikin cikinki. Yan kidnapping ne suka Kidnapping? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai, a ina ka faɗa min mana. Yan kidnapping ne suka kwace Batula a hannun iya Bintu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan kuma sun sumar da ita tana can kwance akan hanya. Kai da kuma ka saka tawo min gida kai kuma. Shirin Aliya yana zuwa ne a duk ranar Alhamis da misalin karfe 8 na dare a YouTube channel din Alijita Multimedia da kuma Algaita TV.